sayina Husaini na fito na dan na ƴantaƙina dan na yohani da munkari da barna wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain Zainaba in kun koma Madina ki faɗa ku fanye min khiyana an tsare ni gab da kufa ba halana ni da Abbas jininmu ya gudana wa Husain Husaina wa Bakir kamani ahalina ki kula da Ali Zainul Abidina wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain sun kashe mini Ali bin Urwa Muslim bin Aqil na kushewa har Habibu da Zuhairu babu kowa sun kashe mini dukan matana wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain ta aziya isar wa ƴan Madina ki fada wa Fatima ummu banina yanda Abdullahi Usmana babu Jafaru Abbasu har Husaina mun tafi zuwa Amirul Mu'minina wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain Suriya take na barwa amana tarikayya nan biya ta darsu kaina inda kawai duka gunki na su zauna Karbala Husaini ta zama gidana wa Husain Husain Zainaba wasiyati isar wa shi'a wanda ke da cuta turbati shifa'a ta da ummati ijabati du'a ba a kirga kwanakan zuwa gurina wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain su kai na ba kai na karki kona zuciyata matukar akwai ruhi cikin jikina wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain Imam Husaini ya tafi yana ta yaki dan tunan zaman su an kasa hayaki an jima kaɗan ka sai ta hangi doki ya nufa zuwa gare ta ba Husaina wa Husain Husaina wa Husain wa Husain Husaina wa Husain watanta ya su kai na tarji zuciya arita sanda ziljala ya dawo ma ubanta bisge ɗan kunne yake ta kunnuwanta ya ta ji da daga kan Imam Husaini